Yaro fito da matar aure, na gaji auren nan umma. Na gane ka girma, ya kamata ka sauya kala. Baba na gode, ka bani dama in duba, in nemo yarinya mai ladabi da tarbiyya. Taso ɗanɗan nan, na ga kana da tarbiyya. Har wanki ka yi min ga ka kana da jin kunya. Gashi kuma ka girma, ya kamata ka dan sauya. Shi ne zan yi maka aure domin kai ma ka dau hanya. Baba na gode, ka bani dama in duba, in nemo yarinya mai ladabi da tarbiyya. Na baka dama yaro, faɗo min sunan matan nan, kowace mu ji sunanta, sannan mu ji halinta, kana mu gano asalinta, mu san halin babanta da halin ƙawayenta. Na fi so ka zaɓo kyakkyawa mai tarbiyya tsafta, nan za ka san ka caɓa, sai ma nema auren nan. Baba to ga Aisha 'yar malam mamma, na san malam mamma baya zuwa sallar asuba. Baba ga Maryama mai ganin zinari, gidan su Maryam akwai ruwa, ba sa ba mutuwan sallah. Baba ga Hafsa da ya gurin alaramma, gidansu da tarbiyya sai dai iya yin ta yayi yawa. Baba ga Khadija 'yar abokinka, Khadija ta yi boko da yawa, ba lallai ta yi tarbiyya. Baba ga Rabi'a mai kwana sallah, na san halin Rabi'atu ba ta gaishe ni akan hanya. Baba da na so Zainabu lokacin a firamare, wai Zainabu ɗin modi san jiki za ta yi na santa. Baba ga Shafafa 'yar wancan layi, ita Shafa kyakkyawa ce, kawai matsalar ta tana da fada. Baba ka bani dama in je gun Hassana mai kosan, matsalar ta gidansu suna da yawa, takura ma za su. Kaga a da na so Rahama, sannan ita ma ta so ni. Yaro ka kiyaye Rahama, roƙon samari za ta yi. Baba ga Amina 'yar malam yawo, sabu Amina akwai kishi, abu kaɗan daɓa ma huka za ta. Baba ka bani dama in je gun Amira 'yar TikTok, matsalar Amira 'yar TikTok ta hau waƙar kokoki. Baba ga Firdausi mai sai da awara bakin titi, na san matsalar Firdausi ba ta ba wa maza bashi. Baba ga Bilkisu 'yar uwa 'yar dangi, an shagwaba Bilkisu san ba a ganin laifinta. Baba ka bani dama in je gun Naufaliya mai hadda, Naufaliya 'yar kirki san ba a baka aurenta. Baba ga Shalele 'yar kurna, kai sai na cici ubanka, na ma fasa ma auren nan. Baba na duba, na faɗa ka kushe su, haba ɗanɗan nan na fi so ka samu tafi su. Baba wace tafi su, ya za a yi in samu ta? Tafi su imani, tafi su addini, tafi su tarbiyya, tafi su halayya, a kyau ma tafi su, a rawa ma tafi su, iya tafiya ma tafi su, kai ka je ka nemo tafi su. Yaro fito da matar aure, na gaji auren nan umma. Na gane ka girma, ya kamata ka sauya kala. Baba na gode, ka bani dama in duba, in nemo yarinya mai ladabi da tarbiyya. Taso ɗanɗan nan, na ga kana da tarbiyya. Har wanki ka yi min ga ka kana da jin kunya. Gashi kuma ka girma, ya kamata ka dan sauya. Shi ne zan yi maka aure domin kai ma ka dau